zuciya, barauniyar zuciya. Ummi karki yaudaran ke na kira sarauniya, komai na da lokaci yaudara cikin kasa a ranki ummi. Ummi karki yaudaran ke na kira sarauniya, komai na da lokaci yaudara cikin kasa a ranki ummi. Komai na da lokaci ummi kin zamto barauniya, na rasa rasuwa sai nazarin ki nake a zuciya. Na ɗauki alkawar ke da ya ce zan baiwa zuciya, amma a yanzu kin ci amana a take barauniya. Me za ki ce da ni ummi ga shana ta dariya, kin zan barauniyar zuciya ta dare da safiya. Kin ce da ni babu kowa ni ɗaya ne a zuciya, yau gashi kin guje ni masoyiya ta barauniya. Ji ta kira waya, hello hello sahibi na kai na faso a zuciya. Da za ka yarda mai sona mu zamo jini daya, I love you masoyi na san kai na a zuciya. Ta sake dabara asa ta je garin Kano, ta kira ni sai ta ce min jarmi na za na je Kano. Sai na yi hanzari na ce me zaki garin Kano, ta ce da ni za ta je ziyara ne a gun 'yan uwanta. Ashe ta ce ne ta gano wani sahibinta ne, ta canza launi ta cado tamkar da gaske ne. Kullum idan na kira ta minti biyu ta bani ne, a garin Kano ina da aboki sai na bashi labari. MD zo garin Kano, na shirya da safiya ne wanka na je garin Kano. Na je garin Kano tun karfe 3 gana an rano, na kira abokina domin ya raka ni gun barauniya. Na faɗa mata gana a Kano, kizo masoyiyata domin ke na zo Kano. Bana da nasuwa don Allah ki fito ina rano, ke dai ce sinadarin ruhi na ke na bai wa soyayya. Amma sai ta nuna bata so in zo garin Kano, sai ta ce da ni sahibi na me yasa ka zo Kano. Na rasa nasuwa a zuci tarko na kikin dano, shi ɗaya ne dalilin da yasa na zo a garin Kano.
sai na ganta ne, hankali na ya tashi a zato na ba ita bane. Na waiwaya ina neman ta sai ta gudde ne, ban san abin da na yi mata ba don Allah karkiya da ne. Na sha wuya ina neman ta na yi nazari, ko ta canza ra'ayinta yanzu na yi haƙuri. Sanadawo ne gani na zanzo na yi haƙuri. Kashi na biyu za na baku bayanin barauniyar zuciya.